Ta yaya bidiyon tsaraicinki ya fita zuwa idan duniya? Yanda bidiyon tsaraici na ya fita, bidiyo ne wanda ni ina yi in aji a waya na as for fun or something like that. Kuma wanda ni na san almost a cikin kaso 100, kaso 70 na mata suna irin wannan abun su aje a wayansu. Yanzu kenan baki san wanda ya ɗau bidiyon ya fita da shi ba? A gaskiya ba zan ce ga wanda ya ɗauki bidiyon nan ya fita da shi ba. Amma dai na san for sure cikin wa'anda nake tare da su definitely, saboda ina yawan ba da waya na haka ko ƙawaye haka, ko mutum zai amfani da waya na ya kira ko na abu. So ni na fi tunanin ta wannan fanni ne wata ta yi amfani da wannan ta ɗauki bidiyon na har aka yayyada shi a social media. Wane irin yanayi kika shiga lokacin da bidiyon ya fita? A gaskiya na shiga yanayi mawuyacin yanayi sosai. A lokacin kina fita ki shiga jama'a ko kuma kin ɓoye kanki ne na ɗan wasu lokutan? A lokacin sai da na yi wata 3 ba na fita, ko nan da gate ɗin ƙofar gidanmu ba na zuwa saboda kunyan jama'a. Da saboda ina fita lokacin ko a hantarin dan akwai na taɓa wucewa ma akwai wanda ya taɓa jifa na da dutse. Kuma ba wani mataki da kika ɗauka akan hakan? Sai dai kawai na ce to Allah ya sa wannan abun ya wuce, gashi nan with time ya wuce.